To, kamar yadda muka saba, a cikin shirin namu na yanzu, za ku ga cewar bayan rikicin mawaƙi wato Naziru sarkin waka akan matashin da ya yi kirarin sai da kansa domin shi sarkin wakar, muna ɗauke da cikakken bidiyon matashin domin ku san gaskiya game da al'amarin. Sannan bayan haka kuma muna ɗauke da wani sabon bidiyon Timayula ga Nafisa Abdullahi a cikin shirin labari na. To masu kallo ba tare da ɓata lokaci ba, idan yanzu ne farkon ziyarar ku wannan tasha ta muku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo, sai kuma ku dangwala mana alamar lakin ga wannan bidiyon domin samun damar ci gaba da kawo muku al'amuran da suke faruwa na yau da kullum. Fatan kun kasance da wannan gajeren bidiyo na fitacciyar jaruman nan a cikin shirin nan naku mai farin jini wato labari na, wacce kuka fi sani da Timayula. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muke faɗa muku cewa in dai za ku ringa kasancewa da mu, za mu ringa kawo muku irin abubuwan da suke faruwa daga masana'antar shirya fina-finai ta Kano da ma faɗin duniya baki ɗaya. Yanzu da ɓata lokaci ba, za mu je zuwa ga abu na gaba akan wannan lamari da yanzu yake ya matsa akan matashin da ya yi kirarin kai kansa domin Naziru sarkin waka. Ga wannan cikakken bidiyon nan mai tsawon minti 20 da wani abu, sai ku kalla kamar haka a wannan tasha ta ku mai farin jini ta Kano 24. Assalamu alaikum masu kallo, sunana Aliyu Idris, wanda nake kirarin zan sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20. Wannan haka ne, da gaske ne, ni ne nake kirarin zan sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20. So amma har yanzu kana kan bakanka na siyar da kanka din? A da ina kan bakaina, amma yanzu na fasa. Sakamakon na haɗu da mutane da kala-kala, akwai wanda suka kira suka gaya mu abin da na yi bai dace ba, musulunci ya hana, shi yasa na zanya ƙudurin zan sai da kaina kuɗi naira miliyan 20. So amma da me ya ja hankalinka na ka sai da kanka din? Gaskiya abin da ya ja hankali na zan sai da kaina sakamakon rashin kuɗi. Ina da sana'an yi kuma ban da jari, shi yasa na sa kaina a kasuwa zan sai da kaina. Sana'an me kake yi? Ni tailoring ne, sana'an ɗinki nake yi. A wace jiha? A jihar Kaduna. Jihar Kaduna a wace unguwa? Tudun Wada, Musa Roundabout, Taka Lafiyar Road. Da me aka fi sanin ka a nan jihar Kaduna? An fi sani na da suna Abba Daru. Shin kana da wasu 'yan uwa a nan jihar Kano da ka taho? A gaskiya a jihar Kano ban da kowa, ban san kowa ba. So a ina kake kwana ne a jihar Kano? Akwai wani guri da na samu ne, wani plaza, a nan nake kwana. A nan kake kwana plaza din? So amma wa ke baka abinci ko wajen wanka? Ba tun da na zo garin na yau kwana na 7 ban yi wanka ba, amma abinci jama'a na je suna bani, roƙa nake a bani. To shin tunda kai ikirarin zaka sayar da kanka, ka samu wanda suka taya? Na samu mutane da yawa sun taya da dama. A nawa aka taya ka? Mutane akwai wanda ya taya 200,000 ma, akwai wanda suka taya miliyan 5. An samu da highest wanda ya taya shine miliyan 15. So amma da an baka wannan kuɗin zaka sai da kanka din? Gaskiya da an bani a lokacin da nake kiran zan sai da kaina zan ansa. In an baka kuɗin me zaka yi da su? In an bani wannan kuɗi, yan uwana za su ci rabi. Sannan jihar da aka sai da ni za a ba su miliyan 5 a ciki. Sannan wanda ya siye ni, raguwan kuɗin zan ba shi ijin sakamakon halin yau da kullum, ko da wata ran wani abu na bukata na kuɗi. To amma baka tunanin idan mutum ya siye ka zai iya komai da kai? Gaskiya ne, amma kafin mutum ya siye ni sai na tabbatar in har zai siye ni zai sani abubuwan ne da ba saba musulunci ba. So amma kuma baka tunanin shi kanshi siyarwa ya saba musulunci? Gaskiya da farko ban gane haka ba, sai yanzu daga baya malamai suka fahimtar da ni. Shin yanzu kana nadamar abin da ka aikata kenan? Yanzu na yi ladama, kuma ina kan yin ladama. Gaskiya na yi ladama abin da na aikata. Yanzu ka janye daga batun sai da kanka din kenan? Na janye daga batun sai da kaina. Gaskiya ne.